in na sake ganin ka kana kallon yarinyar nan wallahi sai na kwakule masa idanu. Allah saurara malam. Ke daga ina kuke? Hanas Film International, tsayayyen kamfanin shirya fina-finan Hausa mai tafiya da guguwar zamani, shine yayi tsalle ya dire da kafafunsa ya kuma kawo muku fitacce kuma katafaren shirin su mai suna Iyaka Boda. Ai tarbi, oga, da komai ka. Iyaka Boda, Iyaka Boda, Iyaka Boda. Mu haifi yaran an ba su tarbiyya sun yi makaranta amma yanzu ne gaba karfin mu. Duk wanda kaga ɗansa ya lalace ba san ransa ba. Shiri ne wanda ke dauke da ruguntsimi, hargitsi, tashin hankali da tirka-tirka da tafka ta'addanci da kuma soyayya. Bayan aka magana kyau gidan kina gudu. Ai babu wani mai kyau. Iyaka Boda. Ya kike tambaya daga ina in kai baka san da ba ita ta sani ka tambaye ta ban ta faɗa ma waye ni. Ai wato Jamilu Tsanto wani shahararren dan daba ne. Ya shahara a bangare iri-iri na ta'addanci da kuma shigenci. Tsando da kake kallo daga kan fade, sata, sai da miyagun kwayoyi. Babu wani nau'in ta'addanci da tsando ba. Iyaka Boda. Haba sahibina, a tunanina mun jima da wuce wurin nan a soyayyar mu. Safina ke ce fa rayuwata. Ni kuma ina damuwa ne akan abin da zai same ka. So nake ka sake mana yaranmu da suke rike a wajen. Yanzu haka an kamun karar ƙorafe-ƙorafenku ya kai kala 16. Kwana biyu ko kayan caji yayi kasa wallahi. Labari da shiryawa baban gida Musa Azali. Ka ce kana son ta, ta ce ba ta son ka. To me za ka yi? Sai ka hakura ka je gudu sa'ar ka a wani guri. Kina fita ku taku ɗaya wata balbal. Shirin ya samu tsari daga tsararren matashin mai bada umarni wato Ali Muhammad Anas. Allah dai ya biya uga. Ke sa kuma ke ba rozo ba kafar yawo san fita matukar zan sa kafa na ke zan je ni anguwa. Ke ma malam zan je anguwa. To ba za a je ba. Wallahi da musifa aikin ka kenan. A yanzu a gabanki zan kashe shi, zan kashe shi. Iyaka Boda.